أنا فاستعذ بالله وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر ما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات ولا رطبا ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جراتم بالنهار ثم يبعثكم فيه لكل أجل مسمى ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرحون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق لا لولوكم وهو أسرهم كل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجيتنا من هذا لنكونن من قل الله ينجيكم منها ومن ثم أنتم تشركون قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو يلبسكم شيئا ويذيق بالكم بأسا بالا انظر كيف نصرف الآيات لعلهم وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوجه لكل نبي مستقر وسوف وإذا رأيت الذين يقولون في آياتنا فاعرض عنهم حتى يقولوا وإما ينسينك شيطان ولا تقعد بعد ذكرى مع لقوم ظالمين هو ما على الذين يتقون من حسابهم ولكن ذكرى لعلهم وذر الذين تعزوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به نفس بما كسبا ليس لها من دون الله ولي ولا وإن تعدل كل عدل ولا يؤاخذ منها أولئك الذين نبسلوا بما كسبوا لهم شرابا من حميم وعذابا بما كانوا كل ندعو من دون لا ينفعنا ولا ونرد على عقابنا بعد إذا هدينا الله كالذي ساوته الشيطان حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى آيتنا قل إن هدى الله هو الهدى لنسلم لرب العالمين وأن نقيموا الصلاة واتقوه هو الذي تشرون هو الذي خلق السماوات ويوم يقول كن فيكون كن أولاك وله الملك يوم ينفع عالم الغيب وشهادة وهو حكيم خبير الله تعالى يتي mafatihu li gaibun mabudin abin da ya buya mafatihu li gaibin mabudin buya wanda dai la ya lamuha mabudin buya inda yana wajen Allah ya ce la ya lamuha ba wanda ya san mabudin Allah illa a face uwa shi sai ubangiji wai halamu sarkin nan ya san ma filibarin abin da ke kan sarari walibari da abin da ke cikin kogi ma min warakatin aka sikitu ya min zo ma min warakatin babu warka guda daya ko ganye akan kowane itace guda daya da zai fado daga sama ya zo kasa illa ma min warakatin ma babu min warakati wani ganye da zai sauko daga sama ya zo kasa ta sukutu da zai sauko zuwa kasa illa ya lamwa sai dai kafin ganyen nan ya sauko daga sama ubangiji ya sani da sanin Allah ne ma min warakatin kaji ko ma min warakatin babu wani ganya
wala abatin ko kwakwaya abu daya fi zulma wala ratibi ko kwa abun da suke danya wala ya bisa ko kwa busasshe fi tabbi taskutu da zai saukawa fi zulmati cikin duhu arlin na kasa illa ya lamma kafin abin nan ya fado din nan zuwa kasa ya lamma ubangiji ya sani tukuna illa kafin shi wannan ya sauka din nan fi kitabin yana nan a rubuce cikin littafi mubinu mai bayyana da gaskiya da kariya to wannan daban bayin da mafati wal gaib la ya'lamu ayil aw ya'lamu ma fil barri wa ma tasjidu min warakati illa ya'lamu wala abatu fi zulm wala ratiba wala yabisa illa fi kitabin mubin to e bayan mafati wunana man je juma na idokun kila ga fini yin jenna ngan ga mi wura kati kila ran ci ga a ci gbando ci sama gunyo e yi ci gbon ci ga sai da rakile yakini malaiku guba shi bo malaika ni un shabo be teburu yin e yi litafin ta yin tawo wanda ga lauyi li ayati madadin na ga ma ni fata nan ga ko fita kadabo malaika ndo ci shi babo e yi ga lauyi li mamati madadin na ga tswani na takadan sunna ji babu fiyo to ci gbanna na ji shi wadana ci gbanna ce zafini fini una unga zwana ata madadin zan doro na dan yi na fini ta ba ga sunnu ma babu wale sun yin ci bodon gije enyi biyen na ga enyi biye bodon gi ula lamiya na kan ga zagin doro dabo na ga ibiyen wani na idan na udiyan zo ne na fini ya ci gbanwa ce laji bodon gi wa ga lamitiya a ibiyen wani ni to fini na shi ta fitiyo kwata ta hanya ni da na sun na zan doro babu nye zane ya fuge la zo na wake foshi bana wale fini ba wani la dozuru fini ya za wuce ga dozuru nga ke foshi bana wa tuna fini zuru wuce na dozuru na wajo cici biya ta tiye malaiku ne ga lauyi limamati na ule fini biya ta hui nga la fini no wani kaza yo eji wani yo ya ji wani efu kaza emi kaza Allahu akbaru efu ajili wa ke foshi bana ni to malaika ni wo fe da zabi mi ban do ge za do fe wani kaza foshi ba ina kun yore ga ku foshi ba ina wani aje kun re malaikun nan sunna ya zai cina wai kauna ma ja sunno kada lawi le mamati oke wani ga su foshi ba ina na e gina ma ga mana ati biyan wina ti gbon waju fe timi biyan wọ́n dada timi afọ́nà nga timi bọ̀m yi ti lana aga ama ji wuce aga ma ga ji wuce ma ya tu sunna ya la tu aso ko la kaba fini wuce ama ji kaza sunna kaza ma wayo to nga wọ́n gada na nya za na wale do zuru ci te ci kikin na ma min warakati ade fini ndondwa wọ́n gada na ga ma min warakati ade fini za ndondwa na ga do zuru wa ciyana ma min warakati ade fini zan dondwa wala abati ko su suna so kai su ce wa Allah mitiyana fi zulmati da baji ko arala yakin bwa wala ratiba ko ina yifunfuru ya wa timi Allah ta ta wa ga majula mana wala ya bisa ko na wa kan sana ni wa da ya ganci na wa kan sana be kike so ko wa kan sana lafi kitabi ni zan dondo to da na ga akaba go ga tunye wuci wo fini ci tana illa fi kitabi to na so enyi be bodo nge ci timi da na illa fi kitabi an doro kaka da fi kitabi litafi mubinun da yi gaskiya na lawi da ayati to wayan ka lawi le mamati to wayan ka sana mana lawi la ayati haka sana tuna lawi le mamati haka وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جراتم ثم يبعثكم فيه لكل أجل مسمى ثم إليه ثم ينبئكم بما كنتم وهو الذي shine wannan sarki ya tawafe ku shi yake karbar ku lokacin barci billaili cikin dare wa ya'lamun sarkin nan ya sani ma jaratun abinda kuka gudana bin nahari cikin rana summa sa'an nan ya ba sakun ya tadda ku fi cikin rana
li kulli saboda kowa ya hukunta ajalan kwana musamman da aka rubuta mako kowa ya kai kwanan shi sun man sa'an na marji'ukum makomai ku duka ilayin kwa koma ga Allah sun man sa'an nan inabbi'ukum ubangiji zai ba ku labari bima kuntum ga abin da kuka kasance ta maluna kuka aikata a nan duniya Allah zai ga muku kowa allazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jaratu bin-nahari kun fi likuli hajjala musamman su mai layi marji uku su mai nabi uku bi makuntun wallazi mun ga sunna ya tawafi kun ga wuyele ga lele on so ko wule ana ya tawafi kun ya tun ci ga wule ku mo wole bi awa ke wo ma o to onu gun dele le kwata ni mo dele le kwata ni ani aga ni ti bele wọn anyo so gun dele a eli o to na ya to so so na ye sajeli sadana oga da ben ye wa fe sajeli e ga shi wa sajeli kene wa ba tutu wa titi wa lele ye te wo fe kun o maga lele mo sigo to ga tia wa ba ne kene ka ma awa wo ma ye te wo fe kun wa jo wule bi lele e ga shi wa le ti so ko wule wa ya lama e tu wuti make ma jaratu nyene ye sana bin nahari aramu gine je ko ka fi gine so ko tele pata ma jaratu bin nahari won waza ira yuku to office yona ma jaratu so ko gan pata on kai to fali le jo jan sa en ro yina bin nahari gidige ji shekali wata ma jaratu munde ne safi gide ne summa yibu asakun un ga maka mine lele na yibu asakun un ga ju ke be na kion ama ka mine ga lele na rai ga tiya tu pa won edo ama fo ne ga tuna rai ga tiya mi sun edo kemina ajele yi na ga to elele yo ama fo na rai ga tiya ye ele na wale tu pa won edo wo ga le ti rai la da tu pa ngalu to diga olere na ala azani bil kafi sinina to kagoji tu ga wa ga azani non ka ashabu bil kafi na lele jina olere na ala azani fil kafi sinina wa ele dagwa fi atupo are ya adade ya na liuna wallazi ngai sunna ya'lam ko wallazi ngai sunna yatawaffikum gadu la lele bil layli yashiya wa ya'lam etun tite ma jaratu nyere shi ce ko gabe bin nahari yigidina summa kanga gancha yibwa sakun ma bi ke be lanaki fi ba ko yigidina li ebode yukuli yede be lati inu de yebe yede yukuli yebo yede be la kunchi ajelu efo na nka ena ye da fo wuchi e ga andu ga gba fu mo annamu minna uruji royimije sadi inga davije sadi la budalanto annamu minna uruji royimije sadi inga davije sadi la budalanto nami annamu minna elede baibo uruji ruyi rai ge tiyo min je sadi na kabo inga inga davije sadi la budalanto nami inga davije sadi rai ga da jina kani la budda ko kuntu da balanta nami oga sale bani le kuli ebon wujo kunci ajalla musamman efo na sokoka wana summan kanga maraji ukun ida kejen yo ya ilayin ya da su soko summan kanga soko wuce yunabi ukun ayayi labari bima kuntum bene igafe tamalu na tilotun mi yona wa wale kayru fawqa ibadi wa yursilu alaykum afazata za ja'adukum limauta tawfatu rusulana wa ulai ثم ردوا إلى الله مولاهم لأقوى على لأولوكم وهو أسره آخر كل ما ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تلرها وأفيته أنجيتنا من هذه لنكونن من كل الله ينجيكم من ومن كل كرب ثم أنتم تدركون كل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أو يلبسكم شيئا ويذيق بالكم بأسا بالا انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يوقعون يا محمد وهو سلكنا alikairun rinjayayyen sarki alikairun buwayayyen sarki fauka ibadi birbishin bayinsa duka wa yursilun shi sarkin na shi yake aikar da afazata masu kiyaye ku alaikun akan ku ata iza har dai kuna da tafiya da shi ata haida a sa'ar zuwa lokacin da dai alimautun mutuwa ya in ya zai ma
hadu kun da daga cikin ku mu rusulana manzanne mu tawaffatu suna son su karbi rayin su je sama da shi wa hum la yuhrituna ko mi kururuwan sa la yuhrituna malaiku ba za su bar shi ba ko kadan ko da yana ce rabirji'uni Allah ka koma da ni duniya ko inna akalimatu wa qailu hawa min wara'i barzai la yawmi yabwasu wo walikayirun su kuka yi tunna alikayirun etu zante alikayirun kabuta ti obo alikayirun su ko de yiko ti obo alikayirun su ko asan otania alikayirun kago su ko ta ti obo fauka ibadi kago su ko ta ti wujin dondo wa yurasilun etu wuci gadun tun afazata malaiku na je tsaye na alaikum adana bi kan doro ata malaika ga ya fi tsaye fi katweji ata habbe fona alimautu tutwa ja waju biya a dokun zaini ni me bona rusulana tucimi na ni gatu bena tawafati on malaiku na gorayu na gina ne sai ga laula artani o malaika wa tamiya laula artani malaika wa patamiya malaika ga focho ga ila hajalin karibi eson to ko inga mi go ya mi o de eson ki wajo go fa aso da kan wa kun mina salina mi ga gaskiya be su ko ma ji sallah daga yin habbe sun diga fi be su mina malaika lan yi wa ira Allah nafsa iza ja hajalwa wallahu abirun bima ta'maluna kuji bo wa mi kaita ban doro me da gwaraina aja ga min cin ta ga su kuma ne ga cita ma Allah su kwa lan yi wa ira nafsa wai patayara indundwa iza ja hajalwa e fa ajele abena ina ga min jira na wa eja ilaha illallah wa hum la yuhrituna ta wuci ya fi wa ga su ku patu ya amma la yuhrituna malaika ya lugwa agugwa fo yin yo ga bin yi fo ga wa da mi woro fo ga wa da kata woro fo ga kata na fayin tu mo fayin zuna agu ya yin gbagba ni ka mi ti gbo ma sa ji ba ni ti gbana la ti o na jina ni ma de wundo ma de geta ko shin ma ji bo ma ta kapete ji bo sumarudu ila allahi maulahum la aqala laulukum wa huwa azrahum hasibi sumarudu lokacin nan ne za a komar da ku ya ku bani adama ila allahi za a koye ku zuwa wajen Allah maulahum ubangijin ku alhaku na gaskiya ala litambi'i salkakaji al'ukumu kaga hukunci duka lau na Allah ne wa huwa sarkin nan asrahu shine mai gaggawa ali asibi na masu asibi daga lissafi kafin awa daya duka lissafin alkiyama duka an gama da shi ga su maro do ila Allah maulahum la aqwa la lahu hukumu wa huwa asrahu la asibi sumarudu ga fe kan zane ja tu da na gansa illa Allah malaika fe karai na hida unde maga tumba na wa gada barzai na bani barzai ga e shegi nga ke shegi na ga yon ci yo uci babo ana fi alkiyama na aye wu ai chile yana ye sapata na imaliya ya bona de boyo ya liya ya sai funa jeli ya bina amala zai finin bona zai fi alkiyama na e cin je ci chile pata be na ye dina aye wu shegi yin je e chule malaiku be wa ga ke shegi na ta darai na gwadabo mu fe o rabirji uni Allah ka koma da ni duniya rubeji uni Allah ka koma da ni duniya so kula mi da yin je bale ka ga kai gada innaha kalimatu huwa qailu hawa min warahi barzai la yawm yabasuna e ga ban za da de o gara birji uni ya ku kya ya wadan yo da ba wadan yo ba mu ya ci twani kito lijo gada alki amma gance wa min warahi barzai e shegin na maga ya bani mu ceto wa be gubiya ila yawm yabasuna sai ranan tashin alkiyama summa rudu haja fe ke kan ila layi da su soko maulehun etuyen yi ali akun ya gaskiya ala satumi ga yawe ali hukunci fata lawu ga sokon wewo wa uwa etucha asrawu sokotogwa ala asibina e bali safi alikiyama da fi go gube fata endo ja alikiyama na to zanna alola na to da aljana asajani kul man yinji min zulmatil bari wal bari sallallahu wa fiyatalain an je talamin hazila nakun lan min kul annabi ga ya masu man yinji iku wake cirar da ku min zulmatin daga duhu albarin na kasa walbarin da na ruwa ta dauna kuna roke Allah talora da kaskan da kai wa fiyatan aboye layin wallahi ubangiji an je tana in ka cirar da mu min hazi daga wannan bakin ciki lalla ko lalla mina la wallahi na kunan na za mu kasance mina shakirin daga cikin masu godiyanka
daga samu gode kul annabi ga man yinji ku ziga gwawo min zulimati ya ga tati ba ko alibari ki da mato na mota ce ga wa lokin ba min bari mota ga ga da ki ban yinji ku ziye kanga yi gwamnati o soko mota de ga lo wa lokin man yinji ku ziga gwawo filibari wa ki bona ama wali bari wa ye dubo ese bi ne wa kan ase atena no che jidogba anga no che dogba ngwa lo no fe do no ogba e fe zu ba yin na wa se keganti na nga ziye yo o to awon fe o soko andu afeji soko bone ya na de ga se gba si kenan wali bari eduti te dawo na u ndo fe ge sokore te dawo na u ife yi sokore telora tanu chaji sai telora tanu ja fe pogun fe o soko o de kan igwa wo wo fu yeta ndo ti nga ji sai soko le tu o do da chi wa ni Muhammad ara da na ga layin anje tana soko yi daga bi ci ki yanzan nan o ta yi ga kwa la wallahi mu ji kuti layin anje tana o daga lugwa bi ci ta kaki isha bi ci ngede min azi nye ya zanna dena idana itaci baro lafiya in azi nana lanna wallahi ka ba ga ngoma soko lanna nganan gi karo ni shi maguzu mina shakiri aji boyo soko wallahi je ku mina awa bin kulli karbi suma antun dar kul annabi gaya hai mai Allahu ubangiji yanji ku shine zai shirar da ku mina daga wannan abu sai ba mai kulli daga kowanne karbi bakin ciki suma antun sannan inda kuka samu kasa fishiri ku na saka ga na tare da wani abu da Allah yace ko da ma malami shi ya bashi wani laya ya tabbata layan nan je da yake tare da shi ba zai bari su shirgin ne ya fadi ba kullum haju gaga Allahu sokwa yanji kun ga ga igwa mina ni mi wo wa min kulli kar ngama ke gan igwa min kulli bero ko ti karibi ye gban dondo yo suma an amma bi daga kaki tijire ko no kala fe ga na ude ususun we kata la ya dena nda ka dan la un tinde be we mo kiki ne ndo aja na o ti daga la kanga kullu wal qadiru ala an yibwa salaikum min fawki ku aw min dar aw yilibisu kun shi'a wa yaziku balukum baza unzur kayfa nasrifu al-ayati la'alahum kul annabi ga ya masu wal qadirun sarkin nan mai iko ne ala an yabo asan da zai aikar da azaba alaiku gare ku min fawqikum daga kayinku aw min tati ko karkashi arjilukum kafafuwan su aw yilbisukum ko shi tufar muku da shi ya zama azaba wa yazi ku shi dan da nama balukun sashin ku ba san da azaba bali na sashi unzur annabi ka duba kai fa yanda da nusarihu muna juyawa ala ayati ayoyi la'allan saboda jama'an nan ya fuka unna su samu tunani to tujatu yayi kul annabi ga ya wale kadirun su kuka yi tunar da ko Allah an yabo a sakun ude yi ko nawa an yabo a sakun wa tufiye azaba tufiye alaikum bi tatebo na min fa ko ti tayebo mfe dunake aw min tata ko kin tayebo ne fe gutiya aw yili bi sukun ko ma mi an to je wa fa to aw yaziku balukun ndo to ne to le to yi dan na je makirewe ba sam bal sashi fe la azaba kusashi ne cho ga moyo aw kungarwana unzur annabi cile kai faken be nusarifu la ayatin me la ayajiwu za wangi jina la lan ebode la me jati be ina ye fuka una akashi apa ya su dan soko to wakazzaba bi qaumika wa huwa la'akum kullu zalikum bi wa qaumuka sadaka Allahu al-ali azim wa balaga rasul أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سمعت القرآن فاستعذ بالله وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك
بين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذب به قومك وهو لآكم قل لست عليكم بوكيل لكل نبي مستقر وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يولون في آياتنا فارلانوا حتى يولوا في حديث غيري وإما ينسينك شيطان فلا تقعد بعد ذكرى مع القوم الظالمين وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن الذكرى لعلهم يتقون وذر الذين تعزوا دينهم لعب واللهو وغرتهم حياة الدنيا وذكر به أن تبصر نفسا بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين ابتلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم عذاب أليم بما كانوا يكفرون قل أعتدوا من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذا هدينا كالذي ساوته الشيطان في الهرل أيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى آتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوا وهو الذي إليه تشرون وهو الذي خلق السماوات والأرض وله ملك يوم ينفخ في صوره عالم الغيب وشهادة وهو حكيم وإذ قال wannan ya tsaya Allah wata hala ya ce kaumukan Allah ya ce annabi Muhammadu jama'anka kazzaba bi sun kariyanta da alkur'ani wa alkur'ani nan kuma alhaku gaskiya ne kul annabi kadi ka gaya masu lafitu bi wakili ba ni jibintawa ni ba ni ya taya maku rike wani azaban Allah alaikum gare ku wa kazzaba bi kaumuka so ki ga annabi jama'a waje kazzaba bi hada mana da littafin alkur'ani wa huwa la'akum gaski alkur'ani na magaski wiyore kul annabi gaga lasutun bi wakili mi gogwaye ya alaikum ya yawa alkiyamaya da azaba su koya likullin nabayin ko likullin nabayin mustaqaru likullin nabayin mustaqaru wa sawfa ta'lamuna nabayi ko kace labari ko kace alhumma mustaqaru ko wani alhumma yana da iyakan wajen da Allah ya yanka musu fasaufa da sanniya Muhammadu su jama'an nan naka ya lamuna za a zo su sani majidayan ranar kiyama to wace ga ya Muhammadu lekullin nabayin aluman dondo koko ga labarin dondo na soci ga bebe na sigaya na musu takiru wude ke ba na soci ga lufe na kaga agwa za ba yan kwana
fasaufa amma biren ya nabi ya lamuna ko ga talamuna ga nyuga talamuna ka ba fi ina so abebe wa idza ra'aita allazina yawluna fi ayatina farilanu ata yawlu fi hadisi gairi wa imma yunsiyannaka shaytani wala takaudu ba'da zikra ma liqaumin zalimina wa zukuru ya Muhammadu shine nace wa izi ko waluri da ka gani wa izi Allah yana tudar da Nabi Muhammadu ne wa zukuru ya Rasulullahi wa idan da annabi ra'aita in gagan allazina wadannan mutane yawuluna da suke shiga fi ayatina suna ba a cikin ayan mu farile annabi ka juya anhu gabarin su ata yawulu sai in sun so ma shiga fi hadisi cikin wani zance gaira wanda yake ba na alkur'ani ba wai ma mai yuwa ne a shaitan yin su yannaka ya mantar da kai baka tuna kwaya Muhammadu wala ta kahu duka da kama zauna wala ta kahu duka da ka zauna ma alqaumin zalimina tare da jama'a wanda suke a zalame na gaba gifin ya wuce yau tsowa ba to cikin annabi wai za ra'aita wa kabili allazina wa kabili zannashina yawulula na je lami fi ayatina aya soko ndo na gabiya na fi lami biwina farile annabi ya su majeta anu zaunci ata yawulu sai kamina gabiya ga alqur'ani ne lami biwina ya yawulu a caga da gandocho fi hadisi gandocho gari na soji milana ila alqur'ani nana wai ma maji wa fondoci wa gawa shi ta ba a shetanu wa ga shi ta ba ci gawa fe shi to fe lobi ayin yansi yan naka shetan biya tambace tuwe waye ga e ga ne de ga na wa biya ga biya yi ma wai wace ci na fala ta kaudu wa ga ke fe to malikan min zalimina idan shi za zalimina da fiye dubi an yi ba da zikira wa daga wazu ji zuwa ne ofin da ke wace ba وما للذين يتقون من حسابه من شيء ولكن الذكرى لعلهم يتقون يا محمد من حسابه سو min shayi wani abu min isabi daga isabinsu ma bai kasance alallazina kan waɗannan mutane yadda kuna da suke tsoron Allah ba walakin na abin da ke akwai zikira wazi ne lahallahun saboda hakika su yadda kuna su ji tsoron Allah wa ma alallazina yadda kuna min isabi min shayi walakin na zikira lahallahun yadda kuna min sheyi nyendoci min isabi ya lissafi ya traje min na lwana ya zamu ci naje lami fi alqur'ani wana ma lallazina udda bi zanaji na sunna sokona e gaye min la na uci je ya gami bi sokwa daga be wazo lakin alqur'ani dai zikiratu fa fe la allan wa boko ya ga lukatu fa yatakuna abe sunna sokwa to yana yaji na ga galuwa وذر الذين تازوا دينهم لعب ولهوا وغرتهم حياة الدنيا وذكر به أن تبصر نفسا بما كسبان ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤذ منها أولئك الذين بصلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون ya Muhammadu wa zarrin lazina ka bari waɗannan mutane ita zu da suka rike dinu hadinin su layibun abin wasa walawa da wargi ayatu duniya dadin duniyan nan garratin ya rude su ba su tuna da alkiyama ba wa zakir annabi ka gargade jama'a biyi da alqur'ani an dai tunde annabi su rayin su tuba sul bai allaka ba mutuwa bai zo musu ba bima kasaban bima saboda abinda kasabata suka ci wurin sa
mutuwa ba wannan min wali wani wali ko ko wala shafi'i mai ceto min dunillahi kuma bayan Allah laysa la'a bai kasance ga rai ba ranan da zai mutu ba ya Muhammad in ta'dil in ko ta kafansa kullu adali da kowane lokaci kowane abin fansa la yi hazu ba za ka karba min aga kowane rai ba ulaika kaga wadannan jama'a allazi nabsalu wadanda suka allaka bima kasabu saboda abin da suka aikatawa shurabun abin sha min amimi daga wutan amimi in wa azabu da azaba alimu mai radadi lau nasu ne Allah ka kyashe mu bima kanu saboda abin da suka kasance ya kafuruna suna butulce wa ayoyin Allah shine Allah yayi wannan da su Allah kyashe mu wazarul ladina sai ce ga nabi gwan allazina sanajina itazu dagwasun dinu adini aji laiban ezo wallawa bi ezo kondondo adini aji zo biyo Allah adini sun gwaje ta gaskiya mbe chaka wa jina jiswa da wuce ne je la adini zozo na wallawa ce zozo bi adini na alayatu duniya ni mai je na mi jija mbona be mi na jude na be gina jude na garati wuce je tau kwa ga je lafiya wa zakir annabi jiya wazun bi alqurani an agagulu kwade nafusun raya to basalu bi agada ya egion na wada alkiyanama bi ma kasaban etigun chi ma mbe bia bi ma kasaban ebi na ya so chewune gamin wali da na yi wali na taguna wala shafi'u ko da la sauna min dunillahi ngale su ko bana le sala unda boy ufunu ga jadina wayin ta adili ka guga ga wajin sa wayin ta adili ka guga ga wasa kullu adali yin duru adin yanna ga sani miuna la yuhazu ha go mina gubu alkiyama ba ulaika ngoza mu cisha allazina akai zanne jina ibusilu aji bima kasabu sabon bena chune shurabun ngofi gwagwai min ngami mi nyen waje yaji korokoto na wa azaban bi azaba alimu ne lona kasoyina lan nuji shirika wani bima kanu bima junguja bima kanu eboyena tofe yakafuruna chibotika bejina kula tad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yaluruna wa nuradu ala akabina ba'da idha de kallazi sawatu shaytanin fil ardi ghayranin lahu ashabun yad'unahu ila atina qulina uldallahi huwa al-huda wa umirna linuslima lirabbil alamin qul ya muhammadu kaga masu tad'u anad'u ko na da wushin mu ne za mu kiraya min dunilla a kulle annabi ga ya masu na da mu shin mu kiraya ko kuwa ma bauta ma la yanfauna abinda ba zai yi muna amfani ba wala yalurruna ba zai cutar da mu ba min dunillahi kuma bayan Allah ai wani raddu ai mun koma kenan ala kabina bisa ga duddugagen mu ba dan baitin da iza daina Allah ba da baitin da Allah ubangiji adana ya shirye da mu ai mun kusance kallazi kwatancin wannan wanda a shaitan isa wata ya kama shi fil arli cikin kasa hairani ga shi nan ya gigita lahu ashabun shi na da dan uwa ya da'u nahu da suke kiraye shi illa yuda zuwa ga shirya ayin na himude kulli atina ka zai ke muna kulli annabi ga ya musu innahu lillahi kaga shiryan Allah wa da shine shirya umirna an fore mu linasilam mu mi kadda wuya amma li rabbil alamin mu mi kadda wuya ga wane ne li rabbi ga ubangiji la alamin malicin talake baki daya to ci ga yana Muhammadu kul daga na dawo ngai ga be ga yawo ai yawa wal murad min da dawo ga da wannan suna na dawo ngai ga be ga yawo ma la yanfauna yana kabo ga kai ga waji amfani ai kuma ce ba su da amfani ma la yanfauna yiga wena ji amfani na wala yaluna kai mai ke mu biya mu biya kun gaji yana min dunillahi ke su kulwa aina la na falu mun ba za mu aikata wannan ba
yi ga jan ci gan sha wa nuraddu ngai ke da shi da wannan ala kabina da sun ye gere ba ne yi labi ci ile na ngai kutin yi yan wannan ke da shi ba ka da wannan to kuma luwa shi ba ka biya ba da yi za data na baiti na soko ya a daita ba da baiti na Allah soko da na wai uba ni na ya je kallazi iga ga ya da sun addini kafirci ai ya je kutunci kallazi rannana a shaitan isa wato wata ke bugu zayu a irani waji kafila har ta cikin bota tiko yula uke mi babia mu dai za go to mi ganan mule ga dana lahu hasabu umma da sa ko gan burana asabu zami jishina ya dawu na je yuga ila liuda emi china be gada ngai ai atina bebe tuye midana waju ga kulli waju ga kul anabi ga inna wuldallahi wale ba uso koya waluda ngai ba o umirna amaji forwa inna silaman ila kwa fintigo ila bil alamina iltakwa fingo foro yasoko al alamina yatuna jali takwatana wa naqimu salata wattaqu wa huwa allazi ilayhi tushuruna wa annaqimu mutaida salawatu sallal wakati biya wattaqu ku ji tsoron Allah huwa allazi shine wannan sarki tushuruna da za ta da kurana alkiyama ilayhi zuwa gare shi Allah ka ba mu iko wa naqimu salata ilike yikin be sallah wakati gutsun wattaqu ifi sun da soko huwa allazi soko ga sunnana tushuruna akan ne ita alkiyama ilayhi ebuga yalo وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله هو له الملك يوم ينفخ في صور عالم الغيب وشهادة وهو حكيم خبير هو الذي بيتنا shine wannan sarki halaka shine ya halince samawati sama bakwai wala arli da kasa bakwai bil'aki da gaskiya wa yawma rana na zuwa kenan ya kulun da zan ce kun ka sama fayakunu sai ya zama kaulu zancen Allah al'akun gaskiya ne alimulku mulki kuma lahu ina da annu Allah yau rana kenan yunfa'un da za mu busa fi suri kafin ranar alkiyama alimul gaibi alimu shine masani algaibin buya wa shahadatin da bayyananna wa huwa sarkin nan alhakim mai yawan hikima alhabiru mai labarta muna abinda muka yi a duniya duka وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله كن وله الملك يوم ينفع بذوره عالم الغيب وشهادة وهو حكيم خبير ويا محمد وهو الذي سكوكا سنة خلق السماوات ngaji sama gutu aba wala arala bikin gutu aba yo bilaki tigaskiya dona yawma efodana yakulu la sokwa gabe sama bikin yi kon etofe fa yakunu afefe kaulu ega soko ale akun gaskiyo ale mulukun mulikima lahu soko muyawo yawma efodana yonfawu mi abibi fefe suri kafoya malaka israfilo alimul gaibi etuna kene sona wa shahadatin benatulane wa huwa etuche alaki mu doku ikimo alabiru etuna yazan do labari na wajin wai kwal kiyamana wa idh qala ibrahim alabi azra atata iza sunaman ali ataymi areka wa qawmika fi dalali وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض ولا يكون من الموقنين فلما جن عليه ليلا رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا يحب الآفلين فلما رأى قمرا بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لن يهديني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى شمسا بازغة قال هذا ربي هذا كبر فلما أفلت قال يا قومي إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وأدعو قومه قال أتحاجوني في الله وقد هداني ولا فما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تذكرون
تعلمون وكيف فما أشركتم ولا تعافون أنكم أشركتم بالله ما لن ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أكو بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولن يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وتلك حجتنا آتينا إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوح هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل وإليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون الكاشف واذكر يا محمد واذكر النبي كتنا izika ala lokacin da annabi Ibrahim ya fada labi ga babansa Azara da ake kira Azara yace Azara a ta tayi zazana ma shin kai ne za ka rike gumake aliyata abin bautawa inni ka gani dai Ibrahima are ka ina gane ka kai babana wa muka da jama'anka fi lalali kuna cikin bata mubinu mubayyanane wasukur annabi fa kamina izkala Ibrahim kamina annabi Ibrahim be gabe liabi babin dawina Azara amai wanda annabi Ibrahim ga Azara umma guba ni ga tara ni ga tara ni ga nawura mutubi ma annabi Ibrahim to wa guba ne ma ni dana ma annabi Ibrahim madana kan doro ga kuti to ga da ce wana Azara tara walaku nawura walaku amma annabi Ibrahim ga da wajibi enwi ajane de ti kuti kwani nde ga dana Ibrahim de ti kuti kun to ani tara ugana ye ga be lo esun yula ya mi tu kemne ge je che kun na ye tu nyun tu de kun kuma Azara tara ga baba ye ga Ibrahim e dazan be ya ki jonga jun to ga yana nge koru na de tu ga ga la na tu ti wa e shi na kai to ga koru sha sha ndaka kai Ibrahim koru ndo cha ba ga su dai baga tin waga yin latu oto mi tu dai sumo ndabe ji mai wanga anabi Ibrahim atan wa mi tu anabi Ibrahim da tun mani shi dara usura nan mubina za ta asara gubo mani shi dara usura nan mubina wa zai sai asaran duniya da na lahira wo ga ya zane mo wuna ga ya an do ga asara ga bi cike ga asaran baba mani shi dara usura nan mubina daga to usura nan ga yin ga toje ejana na ga yitu wani eji shiga da nan amma so kwalo sun shi anabi Ibrahim de ya ni ga uci jin go kwa to aji to da an gici layin waji ya ka kuma ganda ga wa da leshin daga wele shi da ta ai kwafe yin waga dan to ja ta su mai kata shiga da ta tara habe bena wure a waron gwa be gina ga dana iko so kai gina man wuina e kai fatadu ke ko ga ke ka tabana annabi Ibrahim ga dana aliya daga nan mun lazu mai yabu nan ke zuma ko ele da yon goga Ibrahim gwabu jawu ba za ga baba ida ka ta kwata zani Ibrahim de mai ile annabi Ibrahim da ga ida ma annaba ba de ga ti wan da azuni abi ci azuma yikata habbe ne ba tane ba de ti la yu fun annabi Ibrahim ga baba talo de yi mi gonga Ibrahim ga ba wale ga aljanna la ilaha illallah ai lokacin da kuke neme ni ina nan aljanna ina kallon ku la ilaha illallah wa iz qala sai gadana ko
إذ قال إبراهيم كم نبي إبراهيم قبل لهبي بابوي أزرا نه أزرا tatayizun baba wato ga lagwasun asuna ma kuti la sanji ali atan kan ga isoko yo inni mideli dana ale kamilina wa kaumaka to zakin babaji fil walali kadi boyedo mubinu ebe wa kadhalika nuriya ibrahim malakutu samawati wal ardi wa kadhalika wato ci ta karuta wajin nare ibrahim annabi ibrahim ba na ciran felle to ci ga mi layi mamaki yan kusa majiwa annabi ibrahim wala annabi ibrahim nan ya ga ne jizo na udda zan da su fi kaumu jama'an do ci kan ake koguta epo ni da bona yidi ayi wona epo ni da bona twangi ayi wona epo da bona eto ayi wona annabi ibrahim be tubanu ga to ne ne ya ga maganya zai yin sigba sagina ka to pikin ya janare amma nwa gun ka shi ya konya adini ya soko mu ga gun bi ayin gba ni wa ya bi plan yin wa ka ja adini a ta bi alu adini anu ibrahim ka to mi so azin bi yin ma ji ye na ji ke wa ga tsangi ja yin won mi so azin ba ye bo ma mu dan ba ze je won tsangi na mu dan ba bo afiya jibuta sanji anabi ibrahim fe jibi ayin anabi fe jibuta bi sanji anabi fe jibi ayin e bodin wudi aka shi ga wai gadan babu ga wal kadalika dole ibrahim malakutu samawati wal ardi wa yakuna min al muqinina wa kadalika aka ne Allah yace nuriya mun nuna ma malakutu sama sarautan malakutu samawati sarautan sama bakwai da kasa bakwai da abin mamaki da ke cikin sa muka nuna ma annabi ibrahim saboda in ya gani wadannan ayoyi wali yakuna shi zakanta min al muqinin daga cikin masu ba da gaskiya da Allah وكذلك أتقال نريا إله إبراهيم النبي إبراهيم ملكوت أيا جايب سماواتي سما غتابة ولا أرل بيتين غتابة وليكون بوغالي وشيشيا إن الموكنين ولا تسبيا بسوكوي مچتم بازا إليه مچانجينا كيه واغا سانجي ngami so awon be فلما جن عليه كواتي هو نانا فلما جن عليه ليلا رأى كوكبا قال هذا ربي فلما هفل قال لا ويب لآفلي فلما lokacin da lailan dare jannan ya dufunta alaihi gare shi ra'a annabi ibrahim ya gan kaukabun tamuraruwa suka fitowa da suna fitowa annabi ibrahim ya ce kai azarabi oh ku tamurarun nan ku ne ubangiji na azarabi oh ku tamuraruwan nan ku ne ubangiji na azarabi jama'a ga ubangijin mu azarabi ku da kuke bautawa tamuraru ga ubangijin mu azarabi tun da dai kuma gari ya zo ya waye shi tamuraruwan nan suka bice wallan ma a fala lokacin da tamuraruwan nan suka bice kala nabi ibrahim sai ce lahu yubul afilina ai wanda in yana tabbata yau gobe ba zai tabbata ba zan bauta mishi ba wannan ba Allah ba akwai wani Allah akwai Allah daban la ilaha illallah daga mana na nabi ibrahim ga tina mace da zai yi to fatan a to ajiya ma ga ma mutu nabi ibrahim wale wa dibaran waje wani wa dinya jadin ne falamma kamina lailun yashi jannan biya shi jiko alayna ra annabi ibrahim le kaukaban twangi shi yadana kala za go rabbi so kodana kala za rabbi ogo so ko idana falamma fala ne ba betu twangi chalona kala annabi ibrahim ga inni lahu yubul afilina mo ya waza na ga bedabo ha bedabo na afilina na ga belu ha jubi anu na me wa ya so ko na mo wa ga wa da na su che lo ba ndo mo ebele mo ta ija mo ke da ba to yi wa twangi so ida ndina فلما رأى كما ربازك قال هذا ربي فلما هفل قال لئن لن يهديني ربي لا أكونن من القوم الضالين sai ya je wajen masu bautawa wata ya je ya shiga tsakanin su falamma lokacin da raha ya gani kamar wata
ba zika ya fito kawai yana zuwa wata na zuwa ka ya fito daga gaba yana zuwa kala annabi Ibrahim ya ce kai azarabi ga ubangiji na azarabi watan nan shine ubangiji na azarabi yana ta duba watan nan yana duba watan nan suna bautawa watan nan har sai da suka ga watan nan yaje surmiya fallan ma afala lokacin da watan nan ya surmiya kala sai annabi Ibrahim ya ce ashe ba Allah ba in Allah ne ba zai ai ba zai kawo ba ni ne kan je lawu yi ba ni su al'afilina wanda in an gan shi yau gobe ba za a gan shi ba la in lan yadi ni ashe ni Ibrahima in ba saboda Allah ya shirye da ni ba rabbi ubangiji na ba ai la kunan na sai in kasance mini likaumi daga cikin jama'a alwali na batattun mutane Allah ka kyashe mu tuga fallan mara na nabi Ibrahim balle kamara etwaye ba ziga etwa Allah febe ne dai ce be nan azarabi sokodana e bode zai yanuna de balata alazun azarabi so ko idana etwa febe wallamma afala ko wallamma afala kamine sabilona kala anabi Ibrahim lan yadini lan wallahi kaga lan yadini rabbi kaga yesu mi wumi bawa la hakunanna migafena min alqawmin tati jamajo allalina la jaki ka koyina falamma ra'a shamsun bazikatun qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuni falamma lokacin da ra'a nabi Ibrahim ya ga shamsun rana bazikatu ta cagowa tana zuwa aka kala annabi Ibrahim ya ce kai azarabi kai wannan rana shine ubangiji na aza kabaru wannan ma ya fi saura duka girma fallan ma lokacin da dare yayi a fallan sai rana ya surmiya kala annabi Ibrahim ya ce ya kaumi ya ku jama'a na inni bari'u ni dina kubutar da anuna mimma tushriku na ga abin da kuke tarayya ga Allah ba ruwana ya da yau to falamma rana nabi Ibrahim belle shamsan igidiye ba zigata walla sai bina kala nga azarabi o so kodana aza akabaru no to gana jigo galena falamma falan no belle igidiya luna kala nabi Ibrahim kato ya kaumi yana je un kutin da yina inni mi Ibrahim bari mi agwanwa mimma ni miena tushriku na yela fasu kubasina inni wajatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifa wama ana minal mushrikin ni Ibrahim da yau wajatu na fuskatar da wajayya fuska na lillazi ga zuwa ga wajen na sarkin nan fatara da ya kera samawati sama bakwai wal harli da kasa bakwai hanifan addini mai sauki ni Ibrahim ma ban kasance minal mushrikin daga cikin masu tarayya wani abu da Allah ba ko masu tafi ba kala falamma ko inni annabi Ibrahim gato inni wajatu mi daga annaba yabo wajatu wajayya biga wajayya fuska mi jadatu lillazi badatun sunnana fatara samawati sunna ta sama na fatara ga da wannan fatara samawati aga annabi sayyidina Umar so shi bele to so ko fi tan alquran le wa lo fatiru samawati wala hal alimul ghaibi wa shahadati wa ala ma'ana fatara samawati ma gito sai dum woro sai ki so ko ni be fatara fatiru samawati ya asha so ko kan wayu bayani ode be yi yeli do ji larabawa shi za guba yan basu ma sun e ji goga larabawa ngo je za basu mai ai wonu pe gan yi inu pe yi pata you see la lobo e ba yana a fight so ci jina kimba fight jinu pe e ba yana fight bi cho ichi ko garuna ma fight na no bio e ba yana mi go try be ina wa try ni no pe wa ga zi wonu pe ga geri tinta yes geri de original no pe so geri jenu pe ayla e dana la ba woni ay ko ni be ni na anne man e choko ni ga sam ade fita sai dio moro ga ki jon ga ni ga azal biru hannal ladhi ishtaraytuhu bi nukudi go ga wuci mi shu bi wa mi balarabe ni ga ana fitartu mi ga magba ba ni sai dumuru ne do ga ana fitartu na sai dumuru ake ga ashe fatiru samawati da na jiye na ga fatiru samawati laraba ni ga ana fitartu mi magba
na maga an ashtaraitu min mashishi wato da ga su da da gobe mi tagba ho fatirul samawati suna ta sama gutu abai kin gutu abai na wala arala be kin gutu abai na anifa adini na fana o ma anna mi de mi afia ma anna mi fida min al mushrikin na dan la fa so kuwa shina واجهوا قومه قال أتواجوني في الله وقد هداني ولا فما تدركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما فلا تتذكرون قومه جماعة أجوا سكي قردما دا نبي إبراهيم قال النبي إبراهيم أتواجونني وأي قردما دني في الله تكين بطن الله alƙwakadi hakika kuma a ni Allah ya shiryar da ni wala afuni kan da ba na jin tsoro ma ta shirku na abin da kuke tafi ko da radi za ka sauka ma ba ma radi ba in akwai wani abu a sama radi ka saukar da shi ni Ibrahim ba ban damu da ku ba illa an ya sha rabbi shay'a wa sa rabbi kulli shay'in ilma fala tadhakkaruna ba abin da za ku sauko mini duniyan nan yayi mini wani abu illa sai da a face rabbi ubangiji na an ya sha an ya nuface shay'a komai shine zai yi in bai yadda ba abin da zai akuwa rabbi ubangiji na wa sai ilimi shi ya wadata kulli shay'a kan komai da komai a fala fi jama'a ta tazakkaruna ba za ku wazuntu ba da abin da nake gaya muku ba kaumu daba annabi Ibrahim a jahu a fe gomi bi annabi Ibrahim kala annabi Ibrahim ga a to ajuni ya gomi da mi de fillahi eti ga soko wakada dani sokwan uba wala fu mesunda ma to shiruku nabi kutina jiye wona misunda yana kuti ga jimina tun ka su to radina ga ya cina kai ga cinye na da gwa ko radio na mu Ibrahim musunda ya wannan adiye na jiza mun jo wa yijina illa sai a fate rabbi ya tumi ya sha wuga pagan wuta ji sheya so ko ga yandu pagan wuta ji ganga wajon kata ka uja da manaza ka gu ji waja wannan rabbi ya tumi wa sai ilima pipe so ko wa ma keje kullu sheyi yan dondo ne zai ji na so ko ga waye jubiyo to ka so juna a fala ta tazakkaruna ba ta ba ga ngla ku ne ya gwa su gantina wa kaifa fa ma asharakatum wala tu'afuna annakum asharakatum billahi ma lahi nazila bi alaykum sultana fa ay fariqayn aku bil amni in kuntum ta'lamuna wa kaifa annabi Ibrahim yace yaya ne ta yaya a hafu zan ji tsoro ma a shirakatun abinda kuke tafi kuke tarayya da shi da Allah wala tu'afuna kuma ba ku ji tsoro cewa annakun ku a shirakatu kuna tarayya wani abu billahi da Allah ba ma abinda lan yunzil a saukar da sultani wujja alaiku gare ku bi akan shi ba fa ayil fariqaini wani jama'a biyu ni ne ko ku ne a hakku da zai cincinta bilhamni da aminci in kun kasance talamuna kuna da sani وكيف فما أشركتم ولا تعافون أنكم أشركتم بالله ما لن ينزل به عليكم سلطانا فأي فريقين يحكم بالأمر إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولن يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وتلك حجتنا آتينا إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاقا ويعقوب كلا آتينا ونوح آتينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين على كبام ونا الله يتي يا محمد الذين وكيف يعتتنا hafu mita sunda ya ma ashirakatu nyene wona mita be sunda kutiye yo wala ta'afuna yetuna mai hukutina yesu daga annakun ye ashirakatu ye la pasoko billahi bata nyena mai la pasoko batina ma nyena lan yunzilan achi sultana wujando alaikum biyaye bi etuwa yede wuja daga basoko ga yenwa fa'ili fariqaini tan game efo chasho ngba fa'ili fariqaini jamani gubani jamani nini mi gubo a hakubele amuni za tunye gbatachi efo na rebe a cha zaba be na
in kuntum ta'lamuna fona za ba ka bina yene kuti na tun gbata ciyo kashi mi Muhammadu na ga soko mi awon na mi ga tun gbata ciyo nyemi tulaga bona mi tati gaskiya mbo in kuntum mu'minina in kuntum ta'lamuna ya ga zai kenan mu ga shi yo zai je die gbata ciyo allazina sannan allazina amanu walan yalbisu imani bi zulmin ulaika lahum amnun wa hum mutaduna allazina sune ne allazina sune wadannan mutane amanu da suka ba da gaskiya da annabi Muhammadu suka ba da alqur'ani suka tabbatar da cewa ba abin da zai same mutum sai da izinin Allah walan yalbisu kuma basu garwu yadda imani su bi zulmi da zalunci ba basu ba da gaskiya da Allah kuma suna zuwa wajen boka ko wajen masu tafi ba sai a taimake mu da abu kaza ba su ne masu imani na gaskiya ulaika waɗannan da suke yin akadin nan lahul hamdu suka ba da gaskiya da Allah ko me ya same su ce Allah ne lahul hamdu su ne mutanen da aminci zai tabbata gare su wannan kuma su ne mutaduna masu shiryar da kansu Allah ko ya shiryar da mu allazina akai zanne jo amanu na jiga ga su ku ga yi su ko amanu en ya tun za su ko akeka amanu wa diya sai su kwa keta amma lan yalbisu imani na mujina lan yalbisu ulubo ke ba bi kafirci gan ka ge bo serti wani bo yanka za de miya ulaika nan do de ga ndo la ya su ko ga sa je kaza ali amunu aminci na dina lan ba ji tabbata yau wata duna wa ga mata ko ba mu ga jaliki amma ga da aljanna lo su ku ja su yayi وتلك حجتنا آتينا إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم وتلك حجتنا hujjana kenan ubangiji shi na gaya muna hujjana kenan tilka hujjatu hujjana ataina ana ba mana ba annabi Ibrahim hujjojin nan ala qaumi da zai rike rinjaye jama'ansa narfau muna daukakawa daraja man nashawu wanda muka so mu daukaka darajarsa inna hakika ubangijinka hakimu mai yawa hikima alimu mai yawan sani Allah ya tsubta watilika hujjatina ga etwa yiji tangin na pata na milawa nabi Ibrahim na hujjami sokodona tilika ngawdona ataina milaiki mu ce laya Ibrahim anabi Ibrahim ala qaumi ina tanwa sa zabu jigena narfa'u mi hajin la darajat dana banna narfa'u darajatin ya ja ciwa da naga banna man nasha'u da na ba mina narfa'u darajatin ya ciwa latu inna rabbaka akika so ko so annabi Muhammadu hakimu dokun hikima alimu madejuje wa abuna lahu isaka wa yaquba kullan adaina wa nuha adaina min qabli wa min zuriyati daud wa sulaiman wa ayuba wa yusuf wa musa wa haruna wa kazalika najzil musinina wa habuna saboda kyakkyawan niyan nan da Annabi Ibrahim yake da shi da dogarawansa da ya dogara ga Allah shine Allah ya sa ne ga abin da nayi ma Annabi Ibrahim wa habuna lahu mu ba Annabi Ibrahim Annabi Isaka kuma ya yi fi Annabi Yakuba yace da Annabi Isaka da Annabi Yakuba kullan kowanne daga cikin su adainahu mun shiryar da su annabawan Allah ne wa Nuhu ga Annabi Nuhu kuma daga cikin zuriya Annabi Ibrahim daga zuriyan shi ne Annabi Ibrahim ya fito adaina mun shirye da annabi Nuhu ma min kabuli gaba ga annabi Ibrahim wa min zuriyati akwai daga cikin zuriyoyin annabi Ibrahim annabi Dawuda ya fito daga zuriyar annabi Ibrahim wa Sulaimanu annabi Sulaimanu ya fito cikin zuriyar annabi Ibrahim wa Ayuba annabi Ayuba ya fito cikin zuriyar annabi Ibrahim ga Yusufa ko annabi Yusuf ma cikin zuriyar annabi Ibrahim wa Musa da annabi Musa cikin zuriyar annabi Ibrahim wa Haruna da annabi Haruna cikin zuriyar annabi Ibrahim wa kazalika haka ne kuma nake muna sakan ma al-musinina kowa yake aikin nagari Allah ubangiji ya saka mashi zai ba ta zuriya nagari Allah ya ba mu haka wa wabuna lahu ya nabi Ibrahim Isaka dema wa Yakuba dema kullan Yakuba ba Isaka to Yakuba adaina anabi ayomi mawaba wa Nuha anabi Nuhu da nabi adaina ya nabi Nuhu ba min kablin yebor ka fa anabi Ibrahim bena wa min zuriyati ni min zuriya anabi Ibrahim Dawud ga anabi Dawud tayo wa Sulaiman wa Sulaiman wa Ayuba anabi Ayuba tibbo so maganci wa Yusufa
annabi yusuf ci mi to annabi wa musa ci to annabi musa wa haruna to annabi haruna wa kazalika a ciga ke na mijiuna na ji zai musinina dan doro ga yabo jiza na su kwa yabo jin to gaben musinina masu kyautatawa wanda ga ji bolo bolo bai gizaji wato ya ji bolo bolo bai zan dondo da jizil musinina sa zuriya so ji mami ga lashin ya gurfata وزكريا ويايا وإيسى وإلياس كل من الصالحين وزكريا ga annabi zakariya cikin zuriya annabi ibrahim wa yaya ga annabi yaya kuma wa isa ga annabi isa kuma wa ilyas da annabi ilyas kullan kowanne daga cikin su minan salihin daga cikin mutane na gari suke ga wa zakariya to annabi zakariya wa yaya to annabi yaya wa isa to annabi isa wa ilyas to annabi ilyas ga kullan minan salihin dan dondo ni mi zanne jo minan salihin ni mi zaguruji batin yo wa isma'ila wa aliyasa wa yunus wa luta wa kullan falalina ala alamina wa isma'ila annabi isma'ila da nabi wa aliyasa to annabi aliyasa wa yunus to annabi yunus wa luta to annabi lutu wa kullan dondo annabi naja falalina na cin wala tabi'ai ala alamina da laka za hangi bata wa min abayin wa zuriyati wa iwani wa jidabainahu wa adainahu ila siratin mustaqim wa min abayin to dan daji wa zuriyati to ya soji wa iwani to ye jaji wa jidabainahu me za mu ci safata mi sasa ajitabainahu na zabe su ubangiji yace ajitabainahu na zabe su wa adainahu na shiryar da su ila siratin zuwa ga hanyar mustaqim ba daidai wa min abayin to dan daji wa zuriyati into zuriyati wa iwani into yejaji wajitabaina ya zamu ci sa wa daina mimma waba ila siratin dai ko musu take mi ye goro so kuwi batin bazalika hudallahi yadi bi man yasha wallahu ashraku la bidanu ma kanu ya'malu alkajashe mu zalika wannan wuddallahi shiryan Allah ya di shina shirye da man ya shawo kowa ya ga dama biyi da shi ne min ibadi daga bayinsa wallau da ce waɗannan mutane ashiraku sun tara ya wani abu ga Allah ne la bi tasim ba ta ma kanu ya maluna abinda suke aikatawa anu ga barin su ranar alkiyama waya muhammadu zalika ya kon wuce wadda layi ba wuso koyo ya di so kwadu laba wuya man ya shawun zana bauna bi de ba wunne min ibadi ni mi wujujo wallahu ashiraku ala wuce ne jo tula so kwatu da ana law ashiraku to atura wewo wallahi la ashiraku to atura ga wewo ati wewo ngama kanu ya maluna yene jalo tun ci ga wangi patana la bitanu mi ga gin ci sa pata alkiyama so jalo ne bai أولئك الذين آتيناهم الكتاب ونبوة فإن يكفر بها الله فقد وكلنا بها قوم ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله وبهديهم يهتدي كل سألك عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين الحمد لله ulaika wadannan mutane ataina wa shine muka basu alkitaba litafi wal hukumun da hukunci wa nubuwata da annabinci fa inda ce wallahi wadannan jama'a ya kafurun suka kafirta biya da shine wa kadi wakalina ma dogarar da kaumu wasu jama'a laisu da basu kasance bi kafirin masu kafirci biya da ita ba ya muhammadu ulaika za mu ci shi allazina kai zanne jo ataina ummiya alkitaba litafi wal hukumu bi hukunci wa nubuwata bi annabinci fa in dagaga wallahi zamauci ya kafuru bi aka ji kafirci jibi ya wa kadi wakalina mi ake bebe kaumu zaman da shi laisu na ya fi bi kafiri na ya ji kafirci biya biyina na ke biyan ladango ulaika za mu ci shi allazina kai zanne shi na Allah so ko adawa wu bana ye jamaji ike tadi ibi ude hu ye to se san ko za mu ci kabo be za kabo yi zaguru san zaguru yi kabo so yi zaguru ce san zaguru e fo abiwa atubo zaguru na sana so ko ganwa annabi Musa Samiri twaci wujan annabiya amma annabi Musa luya kpo e wono ga fanan yi dojan annabi Musa nga paro ni pa annabi Musa fo na be ga gitu fanu na e ka firi pata gin amma ibo annabi Musa annabi Isa na wan sana annabi Musa na wan sana fo na nuwa gi Firauna na Musa Samiri ya ga gwan gibi aya kabo yi zaguru afi so zaguru yi kulu wi fi sai o ge sa to kabo bia fi sa kaka wolo twawa amma ka bo wolo tun za guruji wa fesan za guruji so ko atubo su sana wai sana uci ne wale o ga gwal kiyama
ulaika za mu ci ja allazina akai zanna jina Allahu sokwa ada wa wubana ikitadi ifa ebo chati no ikitadi ito ina jike da zumona ikitadi iti fi sabi ude ye ko ba wubna jata na ifi sa e kul anabi gaya la asalukum mi muhammadu gbega ajira nye wotwa alayin etiwaz ne mejene ba yin uwa alquran dafa illa zikra wazuyo amma halil halamina ya zawangi fata sadaka allah alazim wa balaga rasuluhu nabiyil karim wa nanu ala dhalika min